Bangaren jam'iyyar PDP tsakin ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a Najeriya ya samu tagomashi a babban taron da ya gudanar a Abuja, inda wasu jigajigan jam'iyyar da suka daɗe suna jayayya da shi suka halarci taron a cikin wani yanayi mai kama da miƙa wuya. Shin ko wannan na nuna kama hanyar kawo ƙarshen rikicin jam'iyyar? Wakilinmu da ke Abuja Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da rahoto a kai. Wannan ne dai karan farko da wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar adawa ta PDP da suka kwashe kusan shekaru uku suna jayayya da halincin bangaren jam'iyyar da ke samun goyon bayan ministan Abuja Nyesom Wike suka fara miƙa kai a kan lamarin, inda jigajigai irin su tsofaffin gwamnonin jihohin Jigawa da Kaduna Lamido da Ahmed Makarfi da ma tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Bukola Saraki, wanda shine ma ke jagorantar kwamitin sulhu na jam'iyyar ta PDP, suka halarci babban taron bangaren PDP da ke samun goyon bayan Nyesom Wike a taron da suka yi a Abuja tare da zaben sabbin shugabanni. Ga Honorable Dahir Yabo, jigo a jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, ya bayyana man cewa mutane da suna ɗari suna ganin kamar jam'iyyar ta samu matsala, amma yau dinnan ta bayyana ga kowa babu wata jam'iyya. Saboda haka shi yasa nace maka mu kofar PDP buɗe take, wanda ka tsammanin wani ya hita da wanda ya hita da wanda annan da kowa za mu game mu zama abu guda, so za mu yi ta guda. Kaiwa ga wannan mataki inda bangaren Wike na jam'iyyar PDP ya amincewa shugabanninta na riko su zarce a kan mulki ya sanya ministan Abuja Nyesom Wike murna da ma bugun kirji cewa jam'iyyar PDP ta fara dawowa da ram. Sanata Bukola Saraki na cikin waɗanda suka miƙa kai, ko me ya ɗauki hankalinsu suka janye adawar da suke yi da ɓangaren Wike a jam'iyyar ta PDP. Our mission is to ensure that we create a platform on PDP. Ya ce manufarmu ita ce mu samar da wata dama a jam'iyyar PDP ga waɗanda suke son yin takara a shekara ta 2027. Kafin mu yi haka sai mun tabbatar da cewa muna da halacci na hukuma. Muna farin ciki a karo na biyu mun samu wannan halacci ta hanyar samun jami'an hukumar zaɓe, wanda muhimmi ne a wannan aikin da muke yi. Of the INEC, which is key in this process. Mika kai ko kuwa mai da faɗan ya zama wasa wani lamari ne da ya nuna sauyin tafiya a tsakanin ɓangarorin jam'iyyar ta PDP da har yanzu suna da shari'a a kotu. Ɓangaren Wike dai ya yi tsayuwar gwamin jaki, kafarsa ɗaya a jam'iyyar APC mai mulki. Wannan ya jefa jam'iyyar cikin hali na rashin tabbas da rage mata tasiri a fagen siyasar Najeriya, inda gwamnoni da yawa suka fice. Ko wannan taruwar da suka yi a ƙarƙashin lemar PDP zai iya tasiri wajen kawo ƙarshen rikicin cikin gida a jam'iyyar. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya. Ba shakka shigan wato Bukola Saraki da Sule Lamido zai canza rigingimu da muke gani a jam'iyyar PDP din, saboda ai a baya din in ka lura musamman shi Bukola Saraki bai ma danganta kansa da kowace bangare na kungiyoyi na jam'iyyar PDP da suke faɗawa. Mutane kamar su Sule Lamido wanda an san shi a tarihance kuma mutum ne wanda yake a kullum kai magana da shi zai gwada maka cewa shi ba zai bar jam'iyyar PDP ba, kuma ya tabbatar wa mutane hakan shi ba mutum ne wanda yake da tsalle-tsalle ba. To sai dai da alamun taron jam'iyyar da zaben shugabannin ta bisa halaccin da kotu ta basu ya bar baya da ƙura, domin akwai sauran 'ya'yan jam'iyyar da suka ja daga suna jiran sakamakon shari'ar da suka kai, ko da yake lokaci na neman ya ƙure masu saboda wa'adin da hukumar zaɓe ta baiwa jam'iyyun siyasun Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya. Ta wannan lokaci dai da ake ciki a Najeriya na kama da alamun kada gangar siyasar tunkarar babban zaben badi. Wannan ta sa na tuntuɓi masanin kimiyyar siyasa Farfesa Abubakar Umar Kari, wanda ya nuna kokanto kan haɗin kan da PDP ta samu tsakanin masu sukar juna a baya. Yana mai cewa da saurari na aka ba. Akwai ɗaura kai kuma akwai ma abin mamaki, musamman ma idan aka yi maganar su da Lamido, wanda a baya ya yi ta caccikan Wike, ya yi ta cewa Wike shine matsalar PDP, kuma kamata a ce an ɗau matakin ladabtarwa a kansa. To amma kuma sai sannan a hankali ake ga cewa yana ƙara kusantarsa. To amma kuma a siyasa a zahiri shine babu wani abin mamaki, wanda yake fuskantar yamma yau gobe zai iya fuskantar gabas. Ya shi Lamido yana da dalilan da yake ya sa ya canza ra'ayinsa
da kuma matsayinsa a kan su wike yadda yake dai a ganinsa shi wannan abu shine daidai tunda ya ce wai ai doka da kuma hukumomi sun ce wannan bangare na wike shine na hakika. Wato kamar magana nan da 'yan siyasa ke cewa babu masoyi na dindindin babu maki na dindindin a siyasa kenan. Kwarai da gaske ai irin abubuwan da su lalami da ya taɓa game da wike kafin zuwa yanzu babu wani wanda zai yi tunanin cewa za su zauna a ƙarƙashin rumfa ɗaya. To yanzu da wannan jigajigan jam'iyyar PDP suka koma suka haɗe wuri guda, ya kake ganin makomarta a fagen siyasar 2027? To gaskiya har yanzu makomarta akwai babbar ayar tambaya tunda ai bangare ne kawai, ai su bangare ne ɗaya. Akwai ɗaya bangaren kuma su ma suna da ƙarfi kwarai da gaske. Wasu ma za su ce ɗaya bangaren in dai ta wurin jama'a ne sun fi ƙarfi. Kuma ko ba komai sun ce su bangare ne waɗanda suke son iyocin jam'iyyar PDP tunda su waɗannan an riga an shafa masa bakin fenti cewa suna yi wa APC ne aiki. La'akari da dambarwar siyasar PDP wadda har ta sa ake ganin kamar shi ministan Abuja Wuke ya yi wa wasu haƙi da na kogo sun koma sun haɗe a jam'iyyar haɗaka ta ADC wadda yanzu haka dai manyan jigajigan 'yan siyasar Najeriya su ma suka haɗe a cikinta. Ina makomata a zaben 2027 la'akari da cewa duk ana zargin mabukata ne kawai na kujera. Jam'iyyar PDP daman mu abin da muke ganin cewa abin da ake so a yi shine a raunana ta yadda ba za ta iya kai labari ba za ta yanka tabu zuwa a zaɓe na gaba. Su kuma waɗanda suka barta suka koma jam'iyyar ADC babu adalci kuma ba ma daidai bane a cewa sun yi haka ne kawai saboda suna son shugabanci kuma suna son mulki. Ni na ga sun yi haka ne saboda sun karanci wacce makama ake so jam'iyyar PDP din a ta samu. Shi yasa da su ga cewa wannan makama ba za ta yi musu kyau ba suka nemi wani zaɓi. Wata siyasa zaɓi ne. To saboda haka zai yi wuya ka ce abin da suke ba daidai ba ne. Domin a duk abin da suka ce zai faru a PDP din ya faru. Sai dai kawai za a ce ita jam'iyyar ADC din ta koma ita ma tana da matsalolinta. Kuma babba a ciki shine cewa koma za su iya haɗa kansu a yi tafiya tare. Musamman abubuwan da za su biyo bayan zaɓukan fidda gani da za su yi. Tunda kusan akwai mutum 4 ko 5 a cikinsu burinsu ɗaya muradinsu ɗaya kuma babu wani a cikinsu wanda zuwa yanzu yake so ya janye wa wani. To farfesa duk da cewa jam'iyya mai mulki ta APC ita ma akwai nata matsalolin musamman ma ganin cewa ta tara dukan gwamnonin Najeriya a cikinta. Kana ganin talakawa za su amince da ita su ƙara bata ƙuri'a? To in dai an bi tarihin siyasar Najeriya tururuwa da jakai da manyan 'yan siyasa irin gwamnoni suke yi ba lallai ba ne ya haifa wa jam'iyya da mai ido. Zaben 2015 kusan gwamnoni 30 ko 31 cikin 36 ai duk sun koma jam'iyyar PDP amma kuma aka yi mummunan kada ita kuma ai kayi maganar talakawa kuma su ne masu kada ƙuri'a. Gwamnoni suna da madafan iko a hannunsu amma ba za su iya tilasta talakawa ko kuma su yi musu zaɓi ba. Zaɓuɓɓukan 2027 za zama masu sha'awa kwarai da gaske zai zama kaman wata kokowa ne kuma gwagwarwaya tsakanin hamshakan 'yan siyasa da kuma talaka masu zaɓe. Farfesa Abubakar Umar Kari masanin siyasa a tarayyar Najeriya kuma da shi ne muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta kaddamar da fara rajistar sabon katin shaidar zama ɗan ƙasa ga al'ummata. Matakin da ta ce zai taimaka gaya wajen daƙile matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar. Labarin da ya ƙasar ke maraba da shi. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu na jihar Tawa Iso Mamman. In ka zo wurin iko kasashen waje kowa ba da karta zamani mu idan mun ka hiddo karta kamar wanda hiddo littafi ba kai tsaye ba ne za a kece wancan tsohon kati a yi masa sabuwa amma in ta mutu in ka kawo sai a shayi ta a yi mata zamani. Wasu kenan daga cikin ƙasa da ke bayani dangane da sabuwar katin zama ɗan ƙasa da gwamnatin ta shigo da ita. Wannan dai ba shine karo na farko ba da aka so yin sabuwar katin irin ta zamani a kasar. Ko a shekara 2005 a lokacin mulkin Tanja Mamadu Bankin Duniya ta ɗauki ɗawainiyar sake katin ya zuwa ta zamani a wani matakin gwaji sai dai kuma aka tsaye da shirin akan wasu dalilai. A ƙarshen makon jiya ne shugaban mulkin sojin Janar Abdurrahman Chani ya kaddamar da sabuwar katin ta zamani daidai da sauran ƙasashen Mali da Burkina Faso a wani matakin sarrafa katin da sunan ƙungiyarsu ta IAS. To ko me ke manufar wannan shirin? Nuruddin Ibrahim na wata tsangaya a nan Tawa
da ke zaman malamin koyar da zamantakewa na cewa. Wannan kati yana mahimmanci sosai, musamman abin da ya shahi yaki da ta'addanci wanda ya haddabi wanga yanki na Sahel, tunda duk wani bayanai wanda sun shahi dai mazamni na ƙasa suna cikin wannan kati. To me ke bambancin ita wannan katin da kuma waccan? Ita dai waccan abu ne kama takarda ce haka wadda tana da illa, ita kuma wannan ga yadda ake sarrafa ta tana da inganci, tana da ƙwarko, kuma ga tana aiki da na'ura ne. A 'yan shekarun baya-bayan nan dai kungiyoyin fararen fula da dama ne suka soma daga murya akan buƙatar sake katin da ake ganin ta sabawa yanayin da ake ciki na zamani. Kamar Lawali Muhammad Salisu, magatakardar wata kungiyar kwadago ce, na daga cikin waɗanda suka yi fafatakar ganin an kai ga wannan sauyin. Wannan ne sabuwar kati, ita ce ta zamani, ita ce kowa ke yi. Ai mutane suna yau suna gani. Kenan mu mai na'am da wannan sabuwar kati. Sannan ba kai tsaye bane za a kece wancan tsohon kati a yi ma sabuwa. Amma in ta mutu in ka kawo sai a shaye ta a yi ma ta zamani. Wanda kuma yanzu ne za shi, kenan shi sai a fara da shi ta zamani ce za a yi. Ita kati kamar passport ne, kenan tana da lokaci wanda aka ebe mata, in ya wuce adadi sai ka je ka saki. An dai so mu kaddamar da wannan shirin ne a birnin Yamai, kamun daga bisani a shimfiɗa shirin a dukkan faɗin ƙasar nan ba da jimawa ba. Tuni kuma 'yan ƙasa musamman masu shige da fice suka so mu bayyana gamsuwarsu da wannan shirin. Irin su Hashim Muhammadu, wani mai yawan shige da fice a ƙasashen waje. Ƙasashen Afirka sun daɗe da shiga zamani. Don kartikin mutum in ka zo wurin iko ƙasashen waje kowa ba da karta ta zamani. Mu idan mun ka hiddo karta kamar wanda hiddo littahi, ci gaba ne na ɗan ƙasa. Kasancewar wannan matakin na zaman wani sabon sauyi a fannin diplomasiya. To ko ƙasar za ta sanar da sauran ƙasashen duniya canjin da ta kawo ga katin ta zama ɗan ƙasa? Nuruddin Ibrahim ya ƙara ba da haske. To lalle ƙasa tana shaida ma ƙasashe makwabta ko wasu ƙungiyoyi na duniya idan an sake kati zama ɗan ƙasa ko kuma na zama yanki saboda shiga da fice na jama'a. Kaga idan an shaida musu to za su san kenan wancan tsohon kati ya bar aiki ga sabo kuma ga yanda yake. Bukatar sabunta katin ta hanyar zamani na daga cikin muradun da 'yan kasar suka gabatar a yayin zaman babban taron kasa, wanda kuma za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Isu Mamman DW Hausa daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai kasar Amurka, inda wani bangare na sake jaddada muhimmancin haɗin kai, zumunci da ma kula da addini a tsakanin al'ummar da ke magana da harshen Hausa mazauna Amurka. Al'ummar sun shirya taron shekara na 'yan asalin arewacin Najeriya a birnin Washington, wanda ya samu halartar mazauna Amurkan. Ga wakilin Kabir Isa Jikamshi da ci gaban labarin. A ƙarƙashin babbar ƙungiyar masu magana da harshen Hausa mazauna Amurka da ake kira dangi USA, ɗaruruwan jama'a daga jihohi daban-daban sun haɗu, inda iyaye da yaya suka sada zumunta, aka tuna al'adu, sannan aka yi nasiha wa juna, musamman ga matasa waɗanda su ne ƙashin bayan taron na bana. Babban mai jawabi a taron, likita Farfesa Mustapha Mandar Mustapha, ya yi tuni sosai game da mahimmancin ƙarfafa juna, kiyaye doka da baiwa 'ya'yanmu ilimin addini da na boko. Dole mu nuna musu misalanmu na cewa kamar ni misali da yawa daga cikin mu harkar ilimi da karatu ta kawo mu nan, kuma muna so ya zama cewa na bayan mu ma sun tsaya akan harkar karatu. Shi kuwa mai shirin kan lamuran ƙasa da ƙasa Dr. Muhammad Kabir Hassan ya yi dogon jawabi ne game da tarihin arewacin Najeriya da irin tagomashin da yankin ya yi, amma kuma daga bisani matsaloli na rashin shugabanci mai kyau da sakaci suka sa aka shiga mawacin halin da kusan kowa ake jin jiki a yanzu. Mu da aka Allah ya kawo mu nan, mu ne watakila in mun yi aiki sosai za mu dawo watakila tudun tsiran su. Malam Bahar Nasiru Mai Wada kusan shine bahaushe na farko da ya shiga aikin dan sanda a nan yankin Washington. Ya ce alal misali ko bayan mutunci da girmawa da ake yi wa 'yan sanda Amurka, hukuma za ta kuma biya wa mutum kudin karatu har zuwa jami'a kyauta. Kaga wannan ya ɗauke ma iyayensu nauyin, kuma yaro idan ya taso ba wai dole sai ya gama rayuwar shi ba ga ɗan sanda. Zuwa lokacin da zai gama university sai nemi wani aiki, duk inda ya je za a bashi muhimmanci. An baje kolin kayan gargajiya, abinci iri-iri da shiga ko fitowa ta Fulani, Hausawa, Kanuri